Assalamu alaikum. Kina amfani da waya ko kwamfuta amma har yanzu kina yin komai da hannu? To a yau zan nuna miki manya-manyan AI tools da za ki yi amfani da su wajen sauƙaƙa ayyukanki kyauta a wannan shekara ta 2025. Za ki samu sauƙi wajen aiki, ƙirƙira da kuma samun kuɗi ta hanyar intanet. Ki tabbatar kin kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin kowane ɗaya daga cikinsu yana da matuƙar amfani sosai. Daga farko za mu fara daga kan ChatGPT. Wani AI ne da ake amfani da shi wajen ƙirƙirar rubutu ga mai yi. Zai taimaka masa wajen rubuta rubutu ko kuma amsa tambayoyi irin an tambaye ka haka a social media kana ayyuka ko makamancin wannan. So idan ka ga abu ya kulle maka kai, direct za ka iya zuwa gurin wannan application mai suna ChatGPT. Ga shi nan wannan application mai suna ChatGPT. Daga farko mutum zai shiga Play Store nashi kamar haka. Zai shiga Play Store nashi ya rubuta ChatGPT. Ga shi nan daga sama nan. Ga shi nan ma ya fito. So idan mutum ya rubuta zai clicking kai, already da shi nan ni ina da shi ya buɗe wannan application ɗin. So